aje ne. Ina mai gabatar muku da shahararren gidan bulonmu wato Sani Umar Plenty Block. Ina 'yan kwangila, ina masu gine-ginen makarantu, ina masu gine-ginen gidaje. Ku garzayo Sani Umar Plenty Block domin bulonmu yana da inganci da kuma farashi mai sauki. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani ina tallata muku kamfaninmu mai suna SUP Block wato Sani Umar Plenty Block. Sani Umar Plenty Block ne mai inganci da nagarta. An samar da shi daga yashi mai inganci da siminti mai inganci. Ina maginanta, ina 'yan kwangila, ina 'yan makarantu. Kawo bulo a ringa jihohi daga mota yi fa alheri. Amma mun ba ku amana kun ci amana. Haka ake yi za ta yi. Sani Umar Plenty ka ci gaba da aikin alheri da kake na buga bulo. Ina 'yan kwangila ku zo ga shahararren bulonmu SUP Block wato Umar Sani Plenty Block. Ina 'yan kwangila masu gina gida da makarantu da asibiti. Kuma ba a nan muka tsaya ba, a duk inda kake za mu iya kai maku kayayyakin gine-ginenmu a duk inda kuke a faɗin garin. Wato ku zaci ofishinmu da yake Dawakin Kudu bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje Stadium shahararren filin ƙwallon nan. Ko a tuntuɓe mu domin ƙarin bayani akan wannan lambar waya kamar haka. 08072358825 ko kuma 08034904933 ku tana da sunan SUP Plenty Block Sani Umar Plenty Block.